ji ga yunwa, sannan da muka sa musu tsoro don don abin nan da suka aikata. Yanzu magane wannan sai mu ce ga tsaro na cikin gari da dama. An yi lokacin da masallacin ga ba za ka shigo shi ba, wai ka haya buɗe wannan masallacin ba za ka shigo shi ba, kila sai mun samu waɗanda ka auna waɗanda sun ka shigo da alan nan ta a gani baka shigo da wani makami ba. Leda in wani dunkule da takalma ya aji, yanzu duk wani ga muna ciri mu liƙa da gudu saboda an samu waɗannan. Amma Allah cikin iko ne sai muka samu tsaro a nan cikin garin Sokoto, amma cikin ƙwarai birni. To amma kewayenta, to kada ka saurari kila waɗanda a kewayenta da kuma waɗanda aka gaba gare mu, sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abubuwan nan suna da matuƙar ban tausayi ga waɗanda Allah kama jaraba ga irin waɗannan. Tare da kai ma kanka ai ka saba ka hita da daddare ka zo wata lalura duk kan gare ka dawo, amma yanzu babu wannan. Ashe ko shi rashin tsaro shi ya kawo maka hakan ga. Da akwai tsaro da sai ka zo ka yi lalura kuma ka dawo cikin daren nan. Wannan duk ta kau daga wannan. Don haka gaure mu wajibin mu na mu yi ta roƙon Allah ga waɗanga abubuwa ya fata Allah ya kwarin mana su. Mu sani Allah madaukin sarki ya ce da woman ni'ima da godiya zuwa ga ni'iman nan ta tabbata zuwa ga da'a zuwa ga Ubangiji. Sadda da ni'iman nan ta tabbata gare mu ta tsaro, muka da'a zuwa ga Ubangiji, muka ƙara gode mishi, to tsaron nan zai tabbata zuwa gare mu. Ce mai buɗe ki ku saurara ku ja ku jama'a daga cikin kure wanda muka samu ya ku bayan Allah, wato rashin fahimtar shimmi an mafhumi wanda aka nuhi ga kalima ta al'am shine na tsaro. To mu sani kalima ta tsaro abu ta wadda za ta samar da wato rashin sace kayan mutane da kwace su da kashe su da abin da ya kama da wannan. Haka muka dubi gare shi, kila ba samar da aminci, ka a sace kayan mutum, ka a kashe mutum, ka amshi kayayyaki ne ko a mishi kwace. To wannan kalma ta tsaro ba ta kasance da wannan ba. Na ɗai Allah maɗaukin sarki abin da ya fara nuna muna wato tauhidi, mu fara sanya imani ga Allah tsakaninmu. Idan muka sanya imani da Allah da muka natsu da shi, ba mai yi sai Allah, ko mu samu Allah ko mu rasa Allah, to wannan an fara samun wani mataki na gangar jiki wadda ba ta jin kyaɗɗaya ta tashi ta liƙa da gudu, kuma ta samu aminci. Kai wadda in ma ta samu ga wannan tana iya kokowa da wanda ya tauye cuta mata. To yanzu babu gaskiya gare mu, su kuma waɗancan babu gaskiya, don haka da mu da su kowane sai wanda ya samu sa'a wannan. Amma idan muka sa tauhidi ga Allah, muka datsu da tauhidin nan tsakaninmu da Ubangiji, to Allah zai ba mu aminci gare su, kuma zai ƙara rijiyar mu zuwa gare su. Musa akwai tsaro na ɗai da hankula, kawai da kai daga shaye-shaye ko abin da ya kama da wannan shi ma tsaro ne. Sai da muka ba da ƙarfi ga shaye-shaye da abin da ya kama da wannan, to wannan wuri ba za a samu tsaro gare shi ba. La'alla shi ya ce gari ne, ƙasa ne gaba ɗai, duk sanda shaye-shaye suka yawa to babu tsaro ga wannan. Don wannan mai shaye-shayen yana ya sabbaba muku abin da ba ku zato, a taushiya ta yamuce, gari ya yamuce, ko ƙasa ta yamuce gaba ɗaya. Allah ka tsare mu. Masani ya ku jama'a musulmi, al'umma da yawa sun ƙarfafa ga amintarsuwa na ɗan adam ga tsaro da abin da tsaro ya ƙumsa. Na ɗaya abin wato an nemi mataki na farko na tsaro hiye da abinci, abin da mataki na farko hiye da abinci shi a tsaro. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya an saba al'umma na kwana yaka tashi ya zagaye gari ya ga me yake ciki don amintar da al'umma na tsaro. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na kadiba ha gani irin adalci ne. Sannan Umar ibn Khattab ya kasance in dare yayi zagayawa kai wuri daga yana dibi mi gari yake ciki, bayan haka da komai al'umma ta suke ciki. Duk da abubuwa ne na tsaro, wannan akwai su har ga shugabanni na ƙasa duk suna irin wannan aiki na bincika na tsaro. Bale yanzu alhamdulillahi abubuwa sai dai in ba a so ba, dan nan har wanda a wata duniya ana iya ganin abin da muke cikin wurin ga, tunda akwai abubuwan sadarwa kuma babu ƙarya gare su, talakaye su balle kai shugaba wanda duk abin da a ciki kana iya gani ne, kana iya ganin abin da ka faruwa da abin da ya kama da haka nan. Da haka mu kula da
irin waɗannan abubuwa ko su muna ƙarfar da kanmu da su a gehen tsaro, mu ba da ƙarfi ga wanda suka sa wannan. An tambayi ɗaya daga cikin wani masu hikima, ya ce shin wai ina na za mu samun farin ciki mu gare mu ga mazauna zama na duniya? Ya ce to farin ciki bai samuwa sai ga tsaro. Duk wanda ya zan duk abin da gare ka matsau kana cikin tsoro da rashin zama lafiya da rashin kwanci hankali, ya ce to ba batun farin ciki zuwa gare ka. A yau ta kasida yana ambata, ya ce idan Allah maɗaukin sarki ya azurta ɗan adam da zama ne musulmi, sannan kuma yana da yana da abinci, ya zama yana lafiya lau, ya ce to ai wannan, ya ce to yana cikin aminci, ya ce gane ka yana cikin aminci, ya ce to kamar an mallaka mai duniya da abin da a cikinta gaba ɗai. To a sha abin da an wajibi gare shi ga nan ya yi godiya ga Allah ga tsaron nan da ya samu, har ya samu abinci da abin sha, kuma ya zamna ya ci shi wanda ya kaso, ko ko ya zamna ya aje shi wanda ya kaso, ko ko ya zamna ya yi kasuwanci yadda yake so, ko ya zamna ya yi kai da kawo a hanyoyi ga wanda yake so. Ya ku bayan Allah, addininmu ya taho da tsarewa ga aminci, da tsare jinenai. Daga cikin tsaro akwai tsare jinenai. Sanda duk yawan jinenan al'umma suka yawaita zuba, to kusan ba mu samun tsaro ga wannan wurin nan. Ai kashin su ma ka san rashin tsaro na, to zubar jinin ma ƙarin rashin tsaro na. Allah ya haramtar da a zubar da jinin da bai halatta a bisa ban ƙasa, ko da ko na dabba na, in dai ba da ne ka ci ba, amma dai ka kama ta ka kashe da balle mutum na adam, balle wanda bai maka komi ba, baka san dalili ba, shi ya tambayi shin wai don miwa ne kashe ni, ko in an ka tambaye shi kai don mi ka kashe wani bai da dalili. To duk irin waɗannan yana kawo rashin zama lafiya ga wuri, kuma yana kawo rashin tsaro ga wuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata, ya ce jini bisa ban ƙasa bai halatta ya zuba ba sai don abu, amma ga wannan hadisi don akwai wurare daban-daban su ko waɗannan. Kamar mutum ne wanda ya aure, kuma aure ba fasidi ba, ingantaccen aure, suka keɓanta da iyali ne, to da ba abin da ya biyo na ɓanna in yayi, shari'a tana ya zub da jini ne matsawon aka kama shi da dalilai na shari'a. Haka nan wanda ya kashe, shi ma a kashe shi idan aka samu dalilai da shaida na kisan nan da ya yi, to shari'a ta ma tana zartar da kisa gare shi. Haka nan wanda ya bar addini ne bayan ya musulunta, aka neme shi ya tuba bai tuba ba, aka ba shi uzurin da aka ba shi na kwana 3, to wannan shari'a tana zartar da hukunci zuwa gare shi. Ya ce to in ba waɗannan ba, to babu waɗanda aka halatta a zubar da jinin su bisa ban ƙasa haka dai. Amma yana muku magana ga wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam don nuna muhimmanci na rayuwa ta ɗan adam da irin kimarta, ya ce duniya gaba ɗai a ce a hidda ɗan adam duk abin da a cikinta ta halaka, ya ce to Allah bai gani ni komi shi Ubangiji yadda a ce ran ɗan adam musulmi guda ya kubuta. Kadi ba adadin rayuwa na ta kubuta ta musulmi, kai har ma wanda ba musulmi ba haramun naka zubar da jini ne. Don duk wanda ka ba aminci, ko mutum ya makwabtake ka ba shi aminci bai musulmi, kai yadda an haka shi, to ka jira sakamakon ka da kai da Ubangiji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce to ranar alkiyama ni Allah ya nai, to wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zama lauya gare shi, ashe ya zaka yi ka kashe shi? Kaga babu wannan. Kuma wanda ba musulmi mu'ahid, ashe balle wanda an musulmi, balle ka tsorata shi ko ka hirgita shi ya taya horma wani abu ya halaka. To duk dai waɗannan musan haramun ne. Ya ku bayan Allah, akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata mu kula da shi domin samun aminci zuwa gare mu. Da dai mu yawaita godiya ga Allah ga duk abin da ya baka, duk sadda ka ga wani mataki na tsaro, to ka gode ma Allah zuwa ga abin nan. Sannan mu yi ƙoƙarin haɗuwa da fahimtar juna tsakaninmu da shugabanninmu da sojojinmu da 'yan sandan waɗanda ke aiki a kan tsaro, sannan da malamai waɗanda ke bayani na shari'a kan matsalar tsaro, su waɗanda suke tsortarsuwa zuwa ga haɗa wata da sisa, don da ya daga ƙoƙarin su akan gaskiyar su annan, amma ana bin su bi na ƙiyayya don wata manufa ta daban. To su ma irin wannan wajibi ne na shari'a mu yadda da su, kuma musu addu'a ga waɗannan. Mu ya tara da masu rubuce-rubuce na ƙarya waɗanda ke sa ƙasa ta rikice ta lalace. Misalin da zan ba su a guda kamar rubuce-rubucin da aga hannun turawa na cewa shehu ya yi jihadi don ƙabilanci. Kaga waɗannan don a gurɓata wani a haɗa da haɗa, wanda sun daɗe suna yi, wanda ga ma tuhumar da aka yi ga waɗannan abubuwa da aka yi rashin zama lafiya a Najeriya,
ana ganin tare da hannunsu da suka waɗannan ayyukan. Sannan na biyu, mu yawaita addu'a ga shugabanninmu da masananmu don su a halshe zuwa gare mu, su a ido zuwa gare mu da abin da suka cinkaya wanda kai baka cinkayo su, saboda jagoranci wanda Allah ya sanya su zuwa gare mu. Sannan na uku, mu yawaita godiya da dawamar da da'a zuwa ga Ubangiji, sanda da muka samu kanmu ga da'a Allah, to mu yawaita godiya zuwa gare shi, to shi ma muna samun tsaro ga wannan don mu zamu ga matsayi guda wanda za mu dunkulewa domin mu wa shari'a aiki. A nan zan tsaya da wannan da yake lokaci ya matso, da fata Allah ka gafarta muna, ka gafarta mu iyayenmu da iyayenmu da malamanmu da malamanmu da sauran jama'a musulmi gaba daya. Allah duk wanda annan ka san shi ka san bukata ta, Allah kai ka biyan bukata ba mu, Allah ka biya bukatocin su. Allah duk wanda adda wata damuwa a wannan wurin, Allah kai mai saukin ta kawo sauran jama'a musulmi gaba daya. Allah kai ka yi mu sani da wasu suka roƙe mu addu'a, Allah ka yi mu sani bukatocin mu da nasu, Allah ka biya mana namu da nasu gaba daya. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah duk abin da a cikin tsoro da haufi a cikin wannan ƙasa, Allah ka aminta shi mu gare shi gaba daya. Allah shugabanninmu, Allah ka aza su ga abin da ya zama khairi da sawaba zuwa gare su, gare mu da sauran jama'a musulmi gaba daya. Duk abin da bai zama khairi da sawaba gare mu da gare su, Allah ka kare mu da mu da su gaba daya, kai mu da mahita da gare shi. Allah ka sauƙa mu da sauƙi na da gare ka. Allah ya marasa lafiya mun musulmi gida da asibiti ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya Allah ka ƙara musu, ka ba mu ikon aikata da'a da ita. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.